Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, kai tsaye daga Irosta TV 247. Kamar yadda muke ta samun kiraye-kiraye da saƙonni daga ɓangarori da dama akan sabuwar kasuwar da muka buɗe mai suna Irosta Online Market. Kasuwa ce online mai ɗauke da tarin 'yan kasuwa waɗanda suke gudanar da kasuwancinsu online. Zamani ne ya zo da kana gida a zaune za ka duba irin abubuwan da kake so ka siya, ko da aikawa za ka yi ka riga ka ji kuɗin wannan kayan daga bakin ɗan kasuwa. Don haka Irosta Online Market sauƙi ne ga 'yan kasuwa kuma sauƙi ne ga masu sayan kaya. Aikin wannan kasuwa shine ta haɗa mai siya da mai siyarwa online. Domin cikakken ƙarin bayani ko shiga cikin wannan tsari, ku ɗauki lambar wayanmu ko kuma ku same mu akan YouTube Irosta Online Market. Likey